to ai ka sa hannu kai kuma ta alo dare alo gara wise I think you are gara no wise man you are gara no wise to banka mayo jaha wise kodi bana nagara tabki original Bombay akudu banana gafa banana gafa Bombay akudu as a god no wise man kalmar so tana nufin abinda zuciya ta so amma ana wa ɓangaren rai ne da rayuwa so ne lagun mutane biyu da shaguwa mai kama ɗan adam da aljan da beguwa domin mu gada sosai mun ƙara nutsuwa don dole so shi ke kai muku kuwa. Kin zauna kenan dafi an fil amanatu da a zaman kurkuku? Wannan gida ga damuna ya rafto miki aka kabari huta? Sai dai a yafa miki ruwan ayatul kursiyu kawai a mai da kasa abin ne? To wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Kowa ya neman addu'a yana Allah ya rufa min asiri ya kai ki gidan sutura? An ɗibi kaya na alfarma an kai ki GRA ya ɗauke ki yanzu ya kai ki ghetto area?